Ga jerin jihohi guda 10 a ƙasar mu Najeriya da ke da mahaddata Alkur'ani mafiya yawa. A lamba na 10 muna da jihar Yobe, inda fa mahaddata a wannan jihar na Yobe sun kai akalla 450. Kana a lamba na 9 muna da jihar Katsina. Jihar Katsina ita ma jiha ne da akwai mahaddata Alkur'ani da yawa, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 500. A lamba na 8 muna da jihar Zamfara. Jihar Zamfara ta zo a lamba na 8, inda wannan jihar ke da mahaddata Alkur'ani wanda sun kai akalla 580. Sai kuma a lamba na 7 muna da jihar Sokoto. Jihar Sokoto jiha ne ita ma da akwai mahaddata Alkur'ani da yawa, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 620. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Gombe. Jihar Gombe haka zalika ita ma jiha ne na mahaddata Alkur'ani, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 100 har 700. Sai kuma a lamba na 5 muna da jihar Jigawa. Jihar Jigawa ta zo a lamba na 5 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan mahaddata Alkur'ani a ƙasar tamu baki ɗaya, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 100 har 800 da 'yan kai. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Bauchi. Jihar Bauchi jiha ne da akwai mahaddata Alkur'ani fiye da duk yanda kake tunani, inda yawan sun kai akalla 100 har 950. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Kaduna. Wannan jihar na Kaduna fa jiha ne da akwai mahaddata Alkur'ani fiye da duk yanda kake tunani, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 1000 har da 100. A lamba na 2 kuwa muna da jihar Borno. Jihar Borno ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan mahaddata Alkur'ani a ƙasar baki ɗaya fa, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar sun kai akalla 1300 har da 50. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jihohi yawan mahaddata Alkur'ani a ƙasar baki ɗaya ita ce jihar Kano, inda mahaddata Alkur'ani a wannan jihar na Kano sun kai akalla 1000 har da 800 da 'yan kai.